To, assalamu alaikum jama'a, barkamu da warhaka, barkamu da wannan lokaci. A yau magana da mu akan wannan token din mai suna stupid coin, stupid token. Wannan token din a karatun da na muku na DCA ɗazu shine ya amfani a wannan token din. Abinda nake so in gaya mana karatun DCA ɗazu, misali token din nan na gan shi a 43k market cap, for example a 46k market cap, sai na ce zan shige shi a lokacin da na shige shi a 46k, directly daga 46k gashi nan sai gashi nan ya dawo nan ga a 46k, gashi nan a nan ya zo 20k, daga 46k zuwa 20k kun ga directly ya zo down. 46k zuwa 20k kun ga ya min minus nawa kenan, kusan 55, almost 55. To abinda nake so in gaya muku, daga 20k kuma na taking advantage ina, gashi nan for example na taking advantage ina. Yanzu misali ku kalla ku ga wani tsarin da na gaya muku, abinda na koya muku da shi ne. To DC yana da kyau. Yanzu misali kun ga nan gashi nan anan, gashi nan ai can da ya zo nan ai anan, sai gashi nan sai na ƙara yin buyback din shi. Bari in nuna muku transaction din, almost na nawa na ƙara ne. A cikin dai nan akwai transaction din. To daga 20k token din nan, daga nan da na zo na yi shi na mai DCA, sai gashi nan ya zo nan, sanda ya dawo nan gashi nan 36. To in ka lura daga entry na DCA na farko, tunda token din directly ko ganin shi nake, daga nan fa na siye shi daga 45-46 gashi nan down to 20k, daga 20k kuma up to 36. To kun ga almost 75 to 80% profit kenan a DCA 1. To wannan shine tsarin DCA da ya kamata a ce kuna amfani da shi. Yanzu wannan token din still ina cikin profit a DCA 1. In kuka ga loss din, inda a ce ban mai DCA ba, da na shiga da duka kuɗi na, da loss din babban, a ce na shiga da $50 ne, da yanzu ina loss na kusan almost, misali $50, a ce da $100 na shiga, da yanzu ina loss almost kusan $60 to $55. But yanzu da na zo na mai tsarin DCA, gashi kwata-kwata loss din da ran yana ga da cewa na yi loss over 50-60%, but amma kuma gashi